Assalamu alaikum masu sauraronmu. Jarababbiyar ƙwaila sabon salo, kashi na 3. A bakin gate ɗin ya yi fakin, sannan ya fita ya buɗe ƙofar da ki, kana ya tura gate ɗin ya dawo cikin motar. Yana shiga da motar Mira na farkawa, ta zuba wa gidan idanu suka shiga. Har sake ware idanunta take tana duban gidan, tare da cewa uncle ina muka zo nan. Uncle ya mata murmushi saboda kar Mira ta fahimci halin da yake ciki na ɓacin rai. Ya ce, "Mai Mira, sabon gidanmu ne muka zo. Ina fatan za ki yi farin ciki da sabon gida." Ya yi mata nuni da hannunsa yana nuna mata kayan wasa na yara da ke ciki. Ita ma murmushin ta yi tare da yakici ɗan hijabin da ke kanta. Cike da shagwaɓa ta ce, "Uncle ba a yi min kitso ba, kuma gobe Monday." Sai yanzu ya tuna da hakan, don gabaki ɗaya ya shiga lissafi ƙwaƙwalwarsa ta juye. A hakan ma ba wai hankalinsa ya gama kwanciya ba ne. Da isarsu cikin gidan ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da main falo, sannan suka kutsa kai ciki yana rungume da Mira. Falon ya haɗu sosai, kai ka ce da mutane a ciki, sannan har da scotch da furnitures, kicin ma har da kayan su gas da electric stove da sauransu. Kasancewar suna yin gine-gine ne su siyar da shi a haka. Ga fridge babu komai a ciki, ga shi kuma yana tunanin fita daga gidan. Ragon azancin da ya bai ɗauko wa Mira komai na ci ba. Tun kafin ta fara yi masa kuka, ya ɗauki wayarsa ya danna namban manajan. Ringin ɗaya ya ɗaga sannan ya ce, "Manaja, zan tura maka list na kayan abinci wanda nake da buƙata, please ka kawo min da wuri." Cikin girmamawa manaja ya ce, "An gama ranka ya daɗe." Ba ɓata lokaci uncle ya masa lissafin abin da yake buƙata. Ba jimawa manaja ya kira uncle a waya, ya shaida masa ya ƙaraso. Uncle ya fita da kansa bayan ya kulle ƙofar falo. Buɗe gate ɗin ya sannan ya ja da baya don manaja ya shigo da motarsa. Ko da ya shigo da motar ya yi fakin a gefe, manaja ya buɗe boot ya fara furfuto da kayan. Bayan ya gama fito da kayan ya miƙa wa uncle receipt, sannan ya shiga mota ya fice abinsa. Da kansa uncle ɗin ya dinga shigar da kayan har ya kammala. Ya dawo falo ya zauna yana mayar da numfashi. Mira ta ce, "Uncle ka daina ɗaukar abu mai nauyi, kaga sai nishi kake." Ta yi maganar tana kwaikwayon yadda yake sauke numfashi. Uncle ya ce, "Mai Mira kenan." A can gidan da uncle ya baro kuwa, yana fita sai ga motar dadi ta danna hon a bakin gate ɗin gidan. Jin babu wanda ya magana bare a buɗe masa, hakan ya sa ya yi magana cikin ɗaga murya. Sai yanzu ma ya lura da gabjejen kwaɗon da aka rufe gate ɗin da shi. Dadi ya ja tsaki tare da yin kwafa. Bai ce komai ba ya bar gurin. Dadi yana tafe yana mita har ya iso wani restaurant. Zai yi fakin kenan wayarsa ta fara ringin. Ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Mai kiran ta ce, "Uban gayya, an kawo budurwa galleliya. Wallahi sai ka ganta." Gashi mutane sai farmaki suke kai mata, bayan sun san ƙa'idoji da dokokin da ke cikin gidan nan. Dadi ya juya da motarsa da cewa, "Ki ce min yau akwai shagali. Su nawa ne suka zo?" Dadi ya tambayi wacce ta kira shi. "Su 2 ne uban gayya, amma fa sai ka bani goron albishir." Dadi yana washe haƙora ya ce, "Ba ki da matsala fankaso, zan baki insha Allah." Gudu dadi ya dinga shararawa a saman titi, kamar wanda zai tashi sama. Wannan albishir da fankaso ta masa shi ne ya sa zuciyarsa kaɗawa daga zafin rashin samun uncle da Mira. Hon ya danna a bakin tangamemen gate ɗin gidan. Masu gadi mutum 2 ne suka buɗe gate ɗin. Dadi ya shigar da motar kai tsaye fat ɗinsa ya wuce. Cikin sauri ya ɗauko wata gora mai ɗauke da magani a ciki. Ya jijjiga sosai sannan ya fara sha. Sai da ya rabi sannan ya ajiye gorar bayan ya rufe murfin. Ya mayar da ita fridge. Sannan ya wuce bedroom ɗinsa ya kwanta. A can fat ɗin da suke kiransa da bariki duniya ce. Maza da mata ne haɗe cikin wani babban falo mai kyau. Wasu suna zaune a ƙasa saman carpet, wasu suna zaune a saman couch suna ta shan shisharsu, wasu kuma sigari ne a hannunsu, wasu kwalbar giya. A taƙaice mutanen da suke cikin ɗakin za su kai su 10. Ga iskar AC da ke ta faman kaɗawa.
Wasu 'yan mata biyu ne a rakuɓe jikin bango da buhun kayansu maƙale. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da su ɗaya 'yan ƙauye ne babu wata wayewa a tare da su. Budurwar da ta kira Dadi ɗazu wato Fankaso ta ce ku biyo ni, zan kai ku in gabatarwa da uban gayya ku. Suka bi bayanta har suka iso bakin ƙofar main falo ɗin na Dadi. Nokin Fankaso ta yi ta tsaya tana jiran ya buɗe. Sai da Dadi ya gama abin da zai yi suna tsaye, sannan ya gyaran murya ya ce za ku iya shigowa. Fankaso ita ce a gaba sai waɗannan 'yan matan suka bi bayanta. 'Yan matan guda biyu sai ƙarewa ɗakin kallo suke, su kalli nan su kalli can. Tsinkayo muryar Dadi suka yi yana cewa, a bar wannan ta farkon zan duba ta idan na gama, sai ɗayar ta shigo. Cikin bin umarninsa Fankaso ta riƙe hannun ɗayar budurwar suka fita. Wacce aka bari a gurin Dadi ta durƙusa a inda take saman tiles don jikinta rawa yake. Ita taimako take nema ba wani abu ba. Dadi ya ɗauki kofin da yake gabansa wanda ya tsiyaya Maltina sannan ya kai dubansa ga wannan yarinyar ya ce, 'yan mata ina yi miki barka da zuwa gidan farin ciki, gidan walwala da jin daɗi. Zo nan ki zauna sannan ki gaya min a wane gari kike. Cike da in'ina yarinyar ta ce sunana Hansatu. Dadi ya ce a'a Hansatu suna mai daɗi, gaskiya kin burge ni. Daga wane gari kike sannan me labarin ki? Hafsatu ta ce ni 'yar ƙauyen Kura ce, sannan auren dole za a min shi ne na taho birni neman aiki ba zan iya auren mai garin Kura ba. Dadi ya ce Allah sarki, kar ki damu, zan taimaka miki da hanya mafi sauƙi wacce za ki ji daɗin rayuwarki har ma ki gina muhalli ki zauna a ciki ke kaɗai. Hafsatu ta gyara zamanta ta fara jera masa godiya kamar za ta ari baki. Yana murmushi ya ce a'a babu komai Hafsa, amma kafin nan ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko min wayata don Allah. Hafsatu ta ce to, don ba ta kawo komai a cikin ranta ba. A hankali ta fara tafiya har ta iso korido. Ɗakuna biyu ta gani a jere. Ɗakin farko a buɗe yake, na gaban kuma yana rufe. Ta kutsa kai a farkon, ta zuba wa ɗakin idanu. Komai na cikinsa ya tsari sosai. Ga gado madaidaici da kuma durowa da kafet a gaban gadon, sai bedside da ke gefen gadon. Ta gama ƙarewa ko'ina kallo, amma ba ta ga wayar ba. Tana nan tsaye ta ji mutum ya tsaya a bayanta, kafin ta juya har ya rungume ta. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta fara yi amma ina, ya yi mata kyakkyawar runguma. Ya wani manna ƙirjinsa a jikinta. 'Yan nonuwanta da yanzu suka fara fitowa, suka sake tayar masa da sha'awa. Muryarsa a kasalance ce, kin taɓa kasancewa a cikin irin wannan yanayin? Hafsatu ta girgiza masa kai tare da cewa, don Allah ka yi haƙuri wallahi wayar ce ban gani ba, kuma ni ban ɗaukar maka komai a ɗaki ba. Ta yi maganar cike da ƙuruciya, don a shekaru ba za ta fi shekara 15 ba. Dadi ya yi murmushi yana sake matse ta a jikinsa ya ce, ban ce kin ɗaukar min komai ba, kawai daɗin juna za mu ji. Hafsatu ta dafa ƙirji tare da cewa, ban taɓa aikata zina ba, kuma babana babban malami ne. Don Allah ka yi haƙuri kar ka cutar da rayuwata. Dadi ya ciza leɓensa na ƙasa, sannan ya ce a kar ki damu, babu abin da zai sani. Zan fara baki wata ƙwaya wacce take hana ɗaukar ciki, kuma ma ba zan shige ki da ƙarfi ba, sama-sama zan yi, yanda ba wanda zai san kin taɓa tarayya da ɗa namiji. Kuka ta fara yi masa tana don Allah ka yi haƙuri. Dadi yana matsowa Hafsatu tana matsawa. Haka suka dinga tafiya har ya ƙure ta a jikin bango. Hafsatu ta wani ware idanu tare da cewa, ka rabu da ni in koma garinmu, wallahi na haƙura da zuwa aikin. Dadi ya ce yaro kenan, da alamu dai ba a baki labarin idan har mutum ya shigo wannan gidan namu ba a fita ba. Hafsatu ta girgiza kai da sauri, bakinta na ta ɓari, don gaba ɗaya hawaye ya gama wanke mata fuska. Dadi ya ƙara matse ta a jikin bango, suna jiyo numfashin juna. Ya ɗora hannunsa saman nonuwanta, tare da cewa irin wanda nake so kenan. Idanunta suna alimshe, tsabar shiga cikin tashin hankali. Bai yawo ne ba sai jin ƙafafunsa ya yi tsamo-tsamo a cikin fitsari.
ware idanu ya tare da duban jikinta, sannan ya kai dubansa ga ƙafafunta da suke karkarwa. Tsaki ya ja tare da cewa, matsoraciya, ga dukkan alamu sai na cire miki tsoro da kunya, sannan duk wannan abin da kike yi ba shi ne zai hana in ji daɗi da ke ba, don haka ki gaggauta shiga toilet ki gyara jikinki, sannan ki fito kar ki ɓata min lokaci. A yanda ya yi maganar ta fahimci sunan toilet, ta ce ina ban ɗakin yake, kasancewar ba ta yi wani boko ba. Ya yi mata nuni da hannu, tana shiga dadi ya fara takawa a hankali, ya isa bakin ƙofar, ki ya yi wa ƙofar tare da komawa saman gado, ya fara ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Lokacin da ya cire wandon yana shirin cire riga, sai ga Hassatu nan ta fito, ware idanunta ta sai kuma ta rufe su, tare da kurma uban ihu, ba ta yawo ne ba, ta ji ya ɗaga ta sama ya haye da ita gado, wani irin shan yaji ya fara yi yana wani karkaɗa Hajiya babbarsa, sai ka ce wani bunsuru. Kokowa ta fara yi da dadi idanunta na zubar da hawaye, ta yi kuka sosai har muryarta ta dasa shi, sakamakon ƙarfin da ya gwada mata gurin danna Hajiya babbarsa. Shi ko tun da ya tsokalo ya ji masifar daɗi, ya ci gaba da shiga har idanunsa na wani kakkafewa saboda tsabar daɗi, tare da sa tafin hannunsa ya ci gaba da sarrafa 'yan ƙananun nonuwanta. Ta sha azabar zafi sosai, sai dai bai jima ba ya sauka a kanta, yana mayar da numfashi.